Sunana Hamza Salisu Sani Fage, amma fa sani da Abba Bais, ni ne mataimakin ciyaman na wannan kasuwa gaba daya. A yanayin da ake ciki yanzu na tsadar rayuwa, a iya cewa abin ya zama ruwan dare ko kuma tsumagiyar kan hanya, wato fyaɗe yaro fyaɗe babba. Shin wannan al'amari ya takaita ne ga mutanen gari kawai ko kuma ya kwankwaso kofa har a cikin harkar nan taku ta kekuna? Ai kamar yadda kowa ya riga ya sani ne, tunda Najeriya ba ta kera kekuna, wannan kekuna da ƙasar waje ake kasu, kuma da dala ake siyo su. To inda dala ta motsa za su motsa, tunda kekuna ne na ƙasashe daban-daban, akwai na Japan, akwai na Korea, akwai na Germany, akwai na Ingila. To wannan tsadar rayuwa ta taɓa mu, kuma duba da cire tallafin mai da federal government ta yi, to ya sa wanda suke hawa mota wasu da yawa suna tunanin neman mafita, wato alternative. Wasu na dawowa mashin, masu mashin kuma suna siyan keke. Sannan yaran da suke zuwa makaranta ake basu kuɗin mota ya ƙaru. To wannan ta sa dole iyaye suna ƙoƙarin tunanin yaya za su nemo ƴaƴansu mafita. To wannan ta sa cinikin da muke yi sai ya ƙaru. To kuma inda ciniki zai ƙaru, kamar yadda masana tattalin arziki suka faɗa, akwai law of demand ko wanda take cewa idan ya zama buƙata abu ta ƙaru to farashi zai ƙaru. To gurin siyowar, tunda masu siyowa sun ƙaru, mun samu ƙarin farashi. Keken da ake sai da shi wanda da bai wuce a siyo shi naira 20,000 ba, 18 yanzu zaka fi har magana ake ta 45,000 ba a farashin sari. Ba kuɗin mota, ba wahalarka, ba kuma ribar da ka ɗora. To an samu hauhawar farashi ba da wasa ba a wannan kekuna namu, kuma haka mutane suke rufe ido, suke kokari bayan da za su suke siya. Tun da aka samu yanzu keke ana maganar na manya zaka samu na 70,000, 65, 60, wanda a bara yanzu tsadarsa 30,000 ce, 35. So an samu kusan ƙarin 100% na kuɗin keken inda ake da shi a da. Haka keken yara ƙanana wanda da ba ya wuce 15,000, tsadarsa 20,000. Yanzu magana ake ta 30,000, 35. Yara ƙanana 'yan shekara 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Su ma ba basu a baya ba. Dukkan abin ya taɓo, ko ina taɓo. So wanda zaka tabbatar da miliyan 2 ka siyo kaya, yanzu sai ka nemi naira miliyan 6 zaka iya siyo wannan abin da kake na miliyan 2. Me sayan kayan miliyan 5 sai ya nemo 10 ko kuma ya raba kuɗin ya dawo baya. So zaka samu wanda yake sayan keke 100 ya da 50, wanda yake siyo 200 ya da 100, mai siyo 25 kuma sai dai ya haƙo da zauna a garin nan idan an kawo ya siya a nan garin. Kenan da in yana iya so keke 25 idan ya tafi da kuɗin da misali yanzu bai wuce watakila ko kuɗin transport ba zai masa ba. Yanzu sai dai ya zo nan garin wanda ya siyo 50 ya lallaɓe shi ya bashi kuɗin 25 ɗin nan, ya biyo shi bashi a ɗan yi rubutu, shi kuma sai da mutane. Wato an samu demotion ne a tattalin arziki saboda yanayin tattalin arziki da ya taɓa abin. Za ka samu mai siyo keke 300 to sai da siyo 200, shi ma sai ya buga waya wasu ɗan sa masa aron kuɗin abokan arziki. Mai siyo keke 100 ya da 50, so me buƙatu kuma Lagos inda kin da ka siyo bai kai 50 ba to za ka ba buƙata ka tafi. Sai ka zauna a nan garin ko kuma kai wobil ka tura kuɗin su turo maka kayan. To wannan kusan shine abubuwan da suka faru na tsadar rayuwa da aka shiga. To kamar bangaren shigo da kayan babu wani kalubale iya na tsadan ne kawai ko kuma akwai wani kalubale da yake fuskanta wanda shi zai ƙara ta'azzara al'amarin? Kasan shi kasuwanci mataki ne. Wanda muke san kaya a nan wato importers kenan masu shigo da keken sun mara complain an masa ƙari a kowace container ya kai naira miliyan 8. Abin da ake ta ba ta wuce miliyan 1.5 miliyan 2. Yanzu container zaka kira da irin wannan, kuma wai aka ba wannan ba ka ɗauka sabon kaya ne, used wanda aka amfani da shi a kasashen ƙetare ne aka shigo da shi. To idan sabon aka ce wannan zuwa za a siyo shi a matsayin sabo wanda ba amfani da shi ba, kuɗin siyanin kufi da wannan keke ɗaya sai kai 150 zuwa 180 idan siyan shi da dala. To wannan sakamakon an yi amfani da su a kasashen da suka fi mu ƙarfi, shi ne yasa ake samun wannan sauƙi, tunda su kamar bola ce a gurin su ake siyo su haka. To yanzu misali an shigo yanayi na sanyi da ko da a addinance za ka ga cewa annabi ya yi ishara cewa mumini wanda yake mai ƙarfi ya fi zama alkhairi fiye da mumini wanda yake mai rauni. A nassan hadisin cewa al-mu'min al-qawi khairun min al-mu'min al-da'if. Shin wani kira kuke da shi da za ku yi ga mutane cewa ko bayan motsa jiki shi keken karan kansa hawan sama motsa jiki ne, ma'ana ga hawa ka je kai bukatar ka kuma ga motsa jiki. To wannan shi ne zan iya kiransa da 2 in 1 ko in ce maka 3 in 1. Haka. Na farko ga kuɗai ta manzala sallallahu alaihi wasallam da yi akan lallai mumini ya zama yana motsa jikinsa. Don muminin da yake lafiyayye
ya fi muminin da yake ba lafiyayye ba. Muminin da yake da ƙarfi ya fi muminin da bai da ƙarfi. Keke hanya ce ta motsa jiki. Haka. Kaga na ɗaya kenan. Na biyu hanya ce ta ragewa tattalin arziki ɓanna. Misali yaron da yake zuwa kasuwa ake bashi naira 800 ko 1000, zai hau motar 300 ya je 300 ya dawo, ko 200 ya je 200 ya dawo. Kullum. Idan ya zama na cewa ya sai keke zai dinga sai bane 400. Wannan 400 abin da zai iya ajiyewa a wata naira 12,000 ne. Idan kuma naira 600 ke ajiyewa yana 18,000, wanda kaga ya samu kowanne tsira da shi a wata ya tsira da riba kafarsa. So ina kiran mutane especially marasa karfi da su rungumi kekunan nan na hawa. So da yawa yana tafiya a hanya za ga wani yana samun hannu yana masu ito ka rage masa hanya. To kana so ka taimaka, amma abin tsoron baka san kaka duka dauko kara da kiyashi. Gaskiya ne. Wani ne mai make kai kwace dan mashin din naka. Gaskiya ne. To wannan masu sa hannun suke so a rage masa hanya, ina ba su shawara su rabu da wannan sa hannun, su zo su sai keke, za su ringa sabin ko mutuncin su ya tsira wurin roƙon mutane da suke a rage musu hanya. Wannan ni kiran da zan yi mutane kenan. Gaskiya ne. To daga ƙarshe wane kira za ka yi ga ɓangaren su hukuma? Na'am, daga ƙarshe ina kira ga hukuma da a tausawa 'yan kasuwa. Na'am. Ta ɓangaren harajin da ake sawa gurin yi wa container clearance, hukuma ta sassauta shi. Sannan na biyu su ma 'yan kasuwa ina mu kira da su tausasa wa mutane. Na Manzala sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a ga bawa wanda ya sai abu da sauki ya sayar da sauki, da tausasa wa mutane gaba daya, tunda shi kasuwancin nan ibada ne. Kar ka dauka kawai ana shi ne da riba, a'a, tunda aka ce mu fita mu neman halal, to neman halal din ai ibada ne. To ina kira da a tausasa wa mutane, a sauƙaƙa musu, da bayan Allah za su samu sauki. Duk wanda ya sauƙaƙa mutane, Allah ya ce irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.